Allah wadaran naka ya lalace. Allah wadaran naka ya lalace gabaki ɗaya mu 'yan Najeriya kuma sannan shugabannin Najeriya. Na dawo gare ku dama ni ba inda na fi ƙarfi nake da fawa irin wannan ɓangaren sosai, saboda na ratse girman Allah ni ido na ya bushe ba wanda nake jin tsoro wallahi sai Allah, banda Allah babu wanda nake tsoro, saboda wata ma za ka ji tsoron wani arewa wai ko kuma ce a Najeriya ka ji tsoron wa bacin al'umma sun zama abin da suka zama. Kawai wai inda za ka fito ka faɗa gaskiya a Najeriya to kai ka zama kamar bera ko kuma gafiya ana neman ka saboda ka faɗi gaskiya. Ba a son gaskiya a Najeriya, an fi so a ta shagala a cuce ka shiru, to ƙarya ne, ba za ka cutar mu muna shiru ba, ƙarya ne wallahi. Tunda Allah ba mu bakin magana wallahi sai mun yi magana, kuma muna da ƙarfi kuma muna da fawa a social media. Duk wanda ya ga bidiyo na in a YouTube kake ka yi subscribing ka yi sharing, idan a TikTok kake ka yi reposting ka yi sharing, ya je mana inda yake so, ya je mana inda muke so ya je, saboda na ratse girman Allah in babu irin kowa an ga mai abin da aka ga dama a Najeriya. Kawai kai in talaka ne kai baka da wata fawa sai dai duk abin da aka ga dama a yi ma. Yanzu profesa saboda kawai mutum ne a arewa jajirtacce, jama'a profesa fa ba wai matsiyaci bane fa ko talaka fa yawanci kamar irin wanda ake tunani fa, shi fa wannan jajirtaccen mutum ne kuma yana da rufin asiri, amma saboda yana fitowa yana faɗan gaskiya yana faɗan abin da ya kamata shine kaga duk abubuwan da ake na san mutane yawanci ma ba su sani ba, akwai wanda suka sani akwai wanda ba su sani ba, to wanda suka sani ku sani cewa profesa an kama shi, duk wanda yake social media ya san wane ne profesa, saboda za ga yana faɗan gaskiya kuma sannan yana nazari akan abin da ya kamata. Mutum ne mai hikima mai fahimta mai ilimi jajirtacce kuma babban mutum kuma dattijan arziki a arewa. Yawancin al'umma suna yawan korafi wai mu ba mu da shugaba a arewa ko jajirtacce a arewa ko wanda ya kamata a arewa, to shi jajirtacce ne kuma ya kamata kuma ya cancanci yabo a yabe shi. Yawwa, saboda haka wanda bai san shi ba yanzu sai ya sa ido a wannan hoton, ya sa ido ya san wane ne shi. Na san wa'ansu ba san shi ba, saboda ba kowa ne yake jajircewa a social media ba, akwai mai jajircewa akwai mara jajircewa. To ya kamata wannan bawan Allah duk wanda bai san shi ba to ya san shi kuma ya mai addu'a Allah ya sa dukkan mugun halin da ake so da zalincin da ake so a yi a kansa Allah kai ya ba su ikon su yi. Tunda je wai mu kawai mu Najeriya yi dai wai kawai in kai talaka ne kai shiru, ƙarya ne, mu ba za mu yi ba wallahi ba za mu yi ba. Ai muna da yawa, in kun kashe wancan wani zai fito. Allah shi ƙasarsa tana da girma, Allah kuma baiwarsa tana da girma ba ta da iyaka, haka mu ma ba mu da iyaka. Duk wanda ya kamata yi abin da ya kamata na cancanci yabo da kuma abin da ya fito social media mai magana, wallahi sai mun yi magana, wallahi sai mun yi magana, tunda kwata-kwata ba a san gaskiya mu kuma sai mun faɗa. Allah ya wuce mana gaba, Allah ya dafa mana, Allah sa duk abin da muke yi Allah ya ba mu nasara a ciki. Na gode ka amanta a jajirce a sharing abin da ya kamata. Mu kuma yan social media mutane ku dage da abin da ya kamata. Yawwa wannan majajirci mutum da ya kamata mu ci gaba da